Hello, Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. Idan baki ne ku sanin da sa, idan kuma da mata kuna cikin channel din, barkanku da dawowa. Kada ku manta ku danna subscribe, ku yi liking, ku yi commenting, ku yi sharing with your friends and family, and don't forget to subscribe. So today's video we are going to do this trending turban tutorial, the 2023 trending turban tutorial. Ana ɗaura yan gayin yau zamu gwada shi. So first, wannan rawsilk is a 1 yard rawsilk. Gashi na ɗauko. The left hand is bigger than the right hand. To left hand na sa a ƙasa, yadda zan zagayo da shi ta baya, sannan sai na ɗauka right hand din sai na sa shi a sama. Gashi mun yi making V shape haka. Sai na samu office pin sai na yi pinning, na gyaggyara yayi flat sosai. Kamar yadda kuke gani gashi ina ta gyarawa. Sannan zan ɗan ja shi baya. Sai na ɗauko shi zan ɗan yi making 2-3 pleat haka. Gashi nan ina gyarawa ya kwanta sosai. A pleat ɗin farko nan nayi. Sai in bata ta riƙe. In gyaggyara V in ya fito a tsakiya sosai. Na ɗauko wani pleat ɗin. Na bata ta riƙe. Gashi na gyaggyara. Sannan zan zo in yi pinning inda pleat ɗin zai yi flat ya kwanta sosai. Gashi nan ina pinning ɗin shi ta gefe, ban san kaina yana karyewa. Na yi pinning ɗin shi ta nan gurin. Sannan wannan wanda na zagayo da shi ta baya, wannan ragowar pleat ɗin nan ne. Da a ce rawsilk ɗin is 2 yard haka, ba sai na ɗauko na bayan can ba. Kawai zan yi amfani da ragowar na saman nan ne kawai in nannaɗe shi. In nannaɗe sai in cusa sai tsaya. Amma rawsilk ɗin ba shi da tsayi sosai, ba shi da faɗi. Sai na bayan nan da na zagayo da shi, wannan na left hand ɗin nan da na zagayo da shi, shi nannaɗe sai na samu na saman wanda wanda na yi pleat ɗin nan da shi, sai na tattare shi, na maƙale shi. Shine yanzu gashi nan na gama tattarewa. Sannan sai in pinning ɗin shi ta wurin ya zauna inda zai tsaya. Gashi nan ina gyaggyarawa. So gashi nan mun gama. Don't forget to like, subscribe, hit the notification bell so that you'll be notified whenever I post a new video. And don't forget to share it with your friends and family. And now I commented I'm like so again in my next video. Bye and see you in my next video. Thank you.